manzon Allah su kuma tafarkin su ya kishiyanci wannan tafarkin shi sa sufi da basalafi ba za su zauna waje inuwa ɗin shaka ba wannan yayi gabas ne wannan yayi yamma saboda yadda suke rike da annabin ma ba iri ne ba wannan al'amari banda ahlul baiti ba wanda yake da wannan kadamin da yabo da Allah ya yi shi sa ranar Khaibara manzon Allah ya ce gadan utir rayata li rajulin yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu annabi ya tura wani ya kasa an dawo a rusa musulmi ba a ci nasara ba an dawo a rushe a tura wani a je ba a buɗe Khaibara ba sai da kishi da nukuwa ta tasawa manzon Allah annabi ya tumbata ya ce gadan gobe zan bai wa wani mutum tutan nan tawa wanda yake san Allah Allah yake san sa za ka so Allah amma ka samu zamanin Allah yana son ka to shi yana son Allah kuma Allah yana son sa manzon Allah ya ce ki gudu ne shi wanda zan ba wa cutar karrar laysa bi farrari baya juya baya in ya tinkara abu sai ya cimma inda aka Khalifa Umar dan Khattab ya ce ban taba jin ranar da naji ina son shugabanci ba irin wannan rana na dinga daga wuya na annabi koya da nuni ya ce a bani tutar nan da sassafe asbahi muka jira a sahun farko annabi na cewa salamu alaikum aka yi sallama ya ce aina ali bin abi talib ali aka zo da imamu ali annabi ya lissafta masa wannan ra'ayi ce ka tafi ka bude hisnin Khaibar da izinin Allah da imamu ali tafi sai da ya to da wannan hisni na Khaibar ya ishe ku darajar wannan al-itratul dahira da annabi ke mana wasiya da su yace uzakkirukum Allah fi ahli baiti ina tuna muku Allah a cikin ayan daki na ina tafi kar a ci amana ta a baya haka annabi ta gaya mana uzakkirukum Allah fi ahli baiti kar a ci amana ta ina tuna muku Allah a cikin lamarin su to a ce da annabi gama jarin ta mana wannan maganganu zo mu turi yanzu a wannan zamani ba a ware manaƙibin su a bayanin su ba a faɗar darajojin su a ce ma in ma da an zo ana bayanin su a ce wai ba a ambaci wani ba kuma a dinka faɗan wani ne su a kishiyoyin wasu ne su darajar su kaɗai ne a cikin ta mun sha bayanin nan mun sha faɗa khususiyat ga inda aka shiga manzon Allah yanda ya fake din nan a cikin kogo na gara saurin din nan muka ce duk irin yadda kake ba za ka zo ka ce sai na ali a ciki sai na ali a ciki ba dole sai na Abubakar za ka ce ba za ka ce na faɗi wace a cikin tare da manzon Allah ba ba za ka ce Imam Hassan ne a ciki tare da manzon Allah ba za ka ce Imam Hussein bane duk inda kai da san su wannan matsayin sai ka ce sai na Abubakar ne a ciki shi ke tare da manzon Allah a cikin kogo to idan ka san da wannan ka'idar taya su kuma nasu haƙoƙin zaka danne sai ka sa wani a ciki ranka ba zai daɗi a ambace su kaɗai ba sai ka ce wai bisa ba ambaci wani ba bayan su kuma dama su ambatan su daban ake wani baya shigowa cikin su inda zaka gane wani baya shigowa cikin su lokacin da Allah ya saukar da ayar inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira musulma ta ce a cikin daki na saukar da ayar da ya daga bargon nan kisa'i yamani ya lullube Fatima da Ali da Hassan da Husaini yace Allahumma haula ayar ai kuma Salma ta taho ta ce a halinka aka ce ya Rasulullahi ni ma ina da cikin halinka ce a dakata annabi ce dakata inta ala khairi kina zuwa da alheri mai yawa irin naki amma wannan khususiya ta wayannan ba wanda zai shiga ciki to ga za a gane cewa ambatan su ba a so ka wannan ana bayanin ahlul bait su ake ambata saboda su ne suke ma'adani iri ɗaya da ma'adanin manzon Allah da ma'adanin annabi ake yin su to ya za ka ɗauki kuma ma'adanin annabi ka ce za ka jiyar tashi da wani abu daban daga dinar manzon Allah ka yi su daga irin annabi aka ɗauka su to saboda haka muke gode wa Allah da Allah ya yi wannan hasa'isu abubuwa ne guda biyar duk duniya ba wanda ya musharaka ko annabi Ibrahim bai yi mushakara da manzon Allah a cikin wannan abu ba sai ahlul bait su kadai ne kawai shi sa kake ganin lokacin da aka fi wannan mubahala ta nasarar najrana aka ce ta'ala na dawa abuna ana wa wana wa anfusana wa anfusakum
ko fa qul ta'ala nadu abna'ana wa nisa'ana wa anfusana thumma nabtahil fa naj'al la'atallahi 'ala al-kazibin. In suka ci gaba da jayayya da kai ya rasulullahi nasaran da jirana cewa kai ba annabi bane ba ai ko da gaskiya ba fa qul ya musu ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum, ni in kira ƴaƴana ku kira ƴaƴan, wani sa'ana wani sa'aku ku kirawo matekunku matan cikinku wanda kuke ji da su masu alkadari wanda babu irinsu, ni ma zai kirawo matanmu ba na aure ba na wa'anda babu irin ta a duniya, zan fito da matar da babu irin ta a duniya in zo da ita, kuma ku zo da kanku ka ku turo wani, ni ma zan zo da kaina, sannan mu yi mubahala nabtahil, mu yi mubahala hana ji Allah atullahi al-kazibi, da mu ci Allah ya tsine wa makarici ni da ku. Nasaran da jiran suka ce sun yi da annabi